din kana so Allah ya kare ka to ka rinka kyautata ma mutane. Wani abun ma sai ya faru za ka ji labari, ka ji haƙƙirjinka ya buga duk da bai farun ba, ka ce kaza a ce kaza ne, wani shi ɗin fa sai me shi ɗin. Maga sai na Umar duk adalcinsa sai da aka daɓa mai wuka aka kashe shi a sau a gaban Allah ba ma. To kai za ka kai sai na Umar ne? Za ka kai shi? Ba za ka kai shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma kashe shi aka yi, ko baka ga an mai tsafi an sa mai guba ya ci ba? Duk duniya akwai wanda ya isa kai annabi sallallahu alaihi wasallam ko rabin ko kwata abin da ya na kyautata ma duniya ne? Babu shi. Allah ya ce bil mu'minina raufur rahim wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah da kanshi ya ce gaba ɗaya duniya saboda rahama gare sa aka aiko shi, to kuma sai da aka cutar da shi, kashe shi ma aka yi. Tunda malamai sun faɗa ko sanda zai rasu ya ce yana jin wannan zafin raɗaɗin guban da ya ci na sihiri yana taso masa, da wannan suka